abin da ke ci gaba da wannan maganar dama duk abin ya samu asali ne daga wani tweet da Lagos State Government suka je suka yi wai akwai wani daga cikin mutanen da yazo AMVCA yana dauke da wannan cutar da akwai a Lagos a ƙarshen makon jiya saboda haka wannan dalilin yasa mutane wasu suka fara magana a social media suna cewa ai akwai ƴan Kannywood da suka je so na bane daure mun kai shine su mutanen Lagos celebrities din su na can da suka je da kuma sassa na Africa kamar su Kenya su Ghana su South Africa da sauransu duk ba su tsaya suna wannan panic din da daga hankali da surutai ba sai ne mamaki me yasa mutanen mu su suka ja'a akan wannan magana sakin tun tunda abu ya zama haka sai zama dole dai kawai nauyara ta a wuyanka na mutum wanda kake mu'amala da mutane kuma aka sanka ka fito kawai in ma testin ake so ayi ma menene ka zo kai tunda kai ka san lafiyar ka lau tunda kwanan mu 11 rabon mu da barin event din shi kuma wannan Simpson din cutar babu da ma ka kai wuce kwana 14 alamun a ci ba su fara fitowa to mu yanzu kwanan mu 11 nan da kwana uku ma mun kai sati biyu kenan da ma barin wajen event din nan so kuma da ƙarshe wanda ake zargin cewa wai shi yana da wannan cutar sai kasance ya fito da kansa kuma ya ci shi rabon sa ma da Ingila da ake cewa ya ji ya fushi wata shida rabon shi da Ingila so daga ina wannan labarin ya samu asali ku an zo an dauki jinin ku ne ku an dauki samfurin ku ko an ce ake ku kebe kanku ko me ya faru bayan na farko dai sun ce mu kebe kanmu za su zo su dauki samfurin mu kuma har yanzu da nayi maka magana ba su zo sun dau samfurin namu ba kuma wannan labarin ya fito su kansu sun gane cewa wannan maganar ƙarya ce babu ita kamar sun ce muku shikenan ku cigaba da harkar ku da mu'amalar ku da mutane sun gaya mana haka kawai dai in mun ji akwai wani abu da yake damu mu ko menene misalan mu kuma cikin mu gaba da muka zo ba wani abu da yake damu don mun yi ayyuka da yawa ma wasu mun ba sun yi tafi tafi sun dawo ya ka ji yanzu da wannan labari cewa ba abin da ma ake zargi din ake tunanin kuna da shi din ko kuma mu'amala da wanda ya je Ingila ya wataƙila ya samu cutar duk an gano ba haka bane ya ka ji yanzu ai ni tun farko da ba ban ji komai ba ni normal nake tabuwa na tun daga lokacin ma da aka kawo labarin har zuwa yanzu bayan labarin normal nake jin kaina saboda ni ban ji ko ciwon kai ba me yasa zan daga hankali na akan abin da na san babu shi kuna mu'amala da mutane da dama da ƴan uwa da abokan arziki wataƙila ba za a rasa mutane da za su dinga damuwa suna kiran ku suna muku magana ko tambayoyi kan wannan abin ba ya irin waɗannan da ku samu eh to wannan abu ne wanda kullun dama muna cikin sa saboda tun daga lokacin da last week dama na daddadi na su sakonni na ta shigo min da sauransu to kuma ana gama wannan kuma sai wannan magana ta zo sakonni suka ci gaba da shigowa so wannan abu ne da mutun ya riga ya saba a maka tambaya ka bada amsa da sauransu bai zama wani bakon abu guri na a lokacin da aka hira da kai a Lagos mun hira da kai a Lagos ka dangane da ita wannan cuta ta coronavirus ka ce lokacin baka fahimci da take ba amma daga baka fahimci da take har ma kana kiran mutane su bi ka'idojin jami'an lafiya yanzu aka ci gaba da wannan kiran ga mutane cewa su ci gaba da kiyaye dokoki da ake faɗa don daƙile ya ɗaure wannan cuta ko ajiya na yi post ɗin video da ya shafi irin wannan abin kuma kullum in ka kalli page na social media ina saka wani abu da ya danganci yadda mutane su kiyaye kansu akan wani abu da ya shafi wannan cutar da ƙarshe yanzu za a yi kai tsaye za a iya cewa alnuhu babu wata alama da ke nuna ko wata shaida da ke nuna cewa na ɗauki da coronavirus ko kaɗan babu.